ni da mutanen da ke ciki suna son labaran tsoro. Kuna son tsoro? To zan ba ku labaran tsoro. Duk da cewa akwai mutane da yawa da ba sa son irin waɗannan labaran kuma suna cewa duk ƙarya ne da abubuwan da ba za a taɓa yarda da su ba. Amma me zan yi? Akwai mutane da suke son su. Kuma kun san ni ba na son in ki muku kowace buƙata. Haka ne. Daga idanuwa na biyu, kuna son labaran tsoro? A yau na kawo muku labaran tsoro guda 3. To yanzu, duk muna tare. Bari mu ɗan sha ruwa mai sanyi mai daɗi. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna so labaran tsoro? To zan gaya muku yau. Labaranmu na yau duk tsoro ne. Labarai 3. Kowanne ya fi wani daɗi. Kuma labaran da zan gaya muku yau duk daga shafin marubuciya mai daraja, Laila Almutairi, ne. Tana da duk godiya, domin ta bani izini na musamman in ɗauki duk abin da nake so daga shafinta. Kuma a koyaushe ina cewa mata godiya, kuma ke 'yar uwa ce kuma mai daraja. Kuma koyaushe ba ta taɓa gazawa a gare mu da kyawawan labarai. To yanzu, don kada in tsawaita gabatarwar a gare ku kuma mu yi fushi da juna, ku zo tare da ni yanzu ku bar ni in ba ku mamaki kaɗan. Ina nufin, bari mu ga abin da ya faru a cikin labaran. Mai ba da labarin ta ce, a shekara 1988, dan uwanta Umar ya samu shiga aikin soja, kuma duk muna farin ciki da shi. Kuma a ranar farko ta aikinsa, bayan ya gama aikinsa, ya dawo gida ya shiga ban ɗaki don yin wanka. Ta ce, mun yi ta jiran sa rabin sa'a, sannan sa'a guda, sannan ya zama sa'o'i 2. Kuma ɗan uwana Umar bai fito ba tukuna daga ban ɗaki. Ta ce, na ji tsoro a kansa, don haka na tafi na ƙwanƙwasa ƙofar. Ina jin sautin ruwa a ban ɗaki, sautin ruwan shawa, amma babu wanda ya amsa mini. Ina so ya buɗe min ƙofar, amma baya amsa mini, kawai ina jin sautin ruwa. Ta ce, a nan na ji tsoro nan da nan, don haka na tafi na kira 'yar uwata. Wannan ban ɗakin yana da ƙaramin taga, don haka ni da 'yar uwata muka tafi muka leƙa daga tagar. Muka ce, watakila za mu gan shi, kuma lallai, mun gan shi. Ɗan uwana Umar yana kwance a ban ɗaki kuma ruwan yana ci gaba da gudana. Ta ce, 'yan uwana duk ƙanana ne, kuma babana ya rasu. Don haka na ce wa 'yar uwata ta je gidan makwabta don ta kira su kuma mu yi ƙoƙarin buɗe ƙofar ban ɗakin. Makwabtanmu sun zo kuma mun sami damar fasa ƙofar ban ɗakin. Don haka dukansu suka haɗa kai suka ɗauki ɗan uwana Umar suka kai shi asibiti nan da nan. Kuma abin takaici, lokacin da muka kai shi asibiti, ɗan uwana Umar ya riga ya rasu a ban ɗaki, tuni ya mutu a can. Kuma bayan rasuwarsa, mun bar wannan ban ɗakin, babu wanda ya sake shiga. Kuma bayan kusan shekara guda da rasuwarsa, mun fara jin sautin ruwa a ban ɗaki. Muna jin sautin ruwa a ban ɗaki yana aiki, kamar dai akwai wani a ciki. Amma lokacin da ni da 'yar uwata muka shiga, ba mu ga komai ba. A gaskiya ma, kusan tun rasuwar ɗan uwana Umar, mun bar komai. Har ma mun ce ni da mahaifiyata da 'yar uwata ba za mu cire baƙar riga ba. Duk wanda ya shiga gidanmu yana ganin sa a cikin duhu da baƙin ciki. A wata rana, da misalin ƙarfe 2 na asuba, na ji ɗan uwana Umar wanda ya rasu yana kirana da sunana. Kuma sautin yana fitowa daga farfajiyar da ke ƙasa. Kuma shi a koyaushe yana zama a ɗakin taro, diwaniya, da muke da shi a farfajiyar. A koyaushe yana zama a can. Don haka na ji muryarsa tana kirana. Amma lokacin da na leƙa daga tagar, sai na ga fitilar diwaniya a kunne. Yanayin yana cikin
diwaniya lokacin da na leƙa, kamar dai akwai wani a ciki. Ta ce, a nan na ji tsoro, amma na ɗan daidaita kaina. Sai nan da nan na tafi na farkar da 'yar uwata daga barci na gaya mata abin da ya faru, kuma na ɗauke ta tare da ni don mu ga wanda yake cikin diwaniya. Amma lokacin da muka sauka, sai muka ga diwaniya a cikin duhu. Sai 'yar uwata ta kalle ni da wani irin kallo kamar tana cewa, kina mafarki ne. Kin farkar da ni daga barci kuma a ƙarshe babu komai. A nan, kuma a wannan halin, 'yar uwata ta yi min ƙarya. Amma bayan da abin ya faru da ita, daga ƙarshe ta yarda. Kuma a kullum muna jin sautin kuka yana fitowa daga banɗaki. Sautin kuka a banɗaki. Kowace rana kukan yana ƙaruwa, kuma ba mu san abin da yake faruwa ba. Duk lokacin da muka je, ba mu ga komai ba. Duk da haka, bayan rasuwar ɗan uwana Umar, ba mu da wani mai taimako, babu wanda yake mana hidima. Don haka 'yar uwata ta sayi injin ɗinki kuma ta fara aiki da shi. Kuma tana yin daddare akan wannan injin a kullum. Ta ce, a wata rana, yayin da take aiki akan injin ɗinki da daddare, ta ga inuwar wata mata tana tafiya a cikin hanyar wucewa. Sai ta tsorata ta tashi daga wurinta. Ta leƙa daga buɗaɗɗiyar ƙofar sai ta ga wata mata siffar mutum ce, amma tana da wutsiyoyi. Kuma ta ganta ta shiga banɗaki ta rufe ƙofar a bayanta. Kuma a wata rana, da misalin ƙarfe 12 na rana, ta ce, na tashi don in yi sallah. Da zaran na ce, Allahu Akbar, sai kawai na ji sajida, tabarma, ta fiske daga ƙarƙashina. Na faɗi, kamar ma antita na jawo ta daga ƙarƙashina. Ta ce, waɗannan abubuwan sun ci gaba da faruwa da mu kuma muna jin waɗannan sautuka a banɗaki da kuma wasu abubuwa. Idan na faɗa, ba wanda zai yarda da ni. Amma ba mu da wani malami ko wani da zai duba abin da ke faruwa a gidanmu. Domin baƙin ciki ya mamaye mu saboda rasuwar ɗan uwana Umar. Kuma tun ranar da ya rasu, ba mu sake damu da komai ba, har sai da ranar da ta samu gudu daga gidan. Da misalin ƙarfe 12 na asuba, na ji muryoyin mutane kuma maganganunsu ba a fahimta. Muryoyin mutane masu ban mamaki nake ji a cikin hanyar wucewa. A nan, 'yar uwata ma ta ji waɗannan muryoyin tare da ni. Kuma lokacin da muka duba, sai muka ga mutane fiye da 20 suna ɗauke da gawa, kuma suna tsaye a tsari kamar fure. Wataƙila ma'anar shine a cikin tsari mai kyau ko da'ira. Siffofinsu ba su bayyana ba, amma mun ga wanda yake a cikin gawar shine ɗan uwana Umar, Allah ya ji kansa. Idanunsa a buɗe suke kuma yana juyar da kansa dama da hagu. Kuma yayin da suke ɗauke da gawar, suka shiga da ita banɗaki. A nan, ni da 'yar uwata mun firgita kuma muka gudu nan da nan daga gidan. Mun fita daga gidanmu muka je gidan maƙwabtanmu, muka gaya musu duk abin da ya faru. Sai maƙwabcinmu ya kawo wani malami ya nemi ya yi ruƙiyya a gidan. Kuma bayan wani lokaci, malamin ya sami damar yin magana da wanda yake cikin banɗakin. Kuma suka gaya mana cewa ɗan uwana Umar bai mutu ba. A'a, sun ɗauke shi tare da su. Kuma wanda muka binne wani hangen nesa ne kawai na cewa shine ɗan uwanmu. Kuma mai bada labarin ta ce, mun sami izini na buɗe kabarin. Kuma lokacin da muka buɗe shi, ba mu ga gawar ɗan uwana Umar ba. Ta ce, yanzu shekaru 35 sun shuɗe akan wannan lamarin, ɗan uwana Umar bai dawo ba. Kuma ba mu san ko zai dawo ba ko kuma zai ci gaba da zama tare da su har abada. Mai labari na biyu, Sara, ta ce, ina so in ba ku labari na, kuma ina fatan kada kowa ya ƙaryata ni. Domin bana buƙatar yin ƙarya. Ta ce, wannan
labarin ya faru ne shekaru 9 da suka wuce, kuma shekaruna a wancan lokacin shekara 13 ne. Ta ce, da farkon shekarar karatu, kuma a ranar farko ta makaranta, na yi barci da misalin karfe 12 na dare, kuma 'yan uwana mata suna kwance a gefena akan gadajensu, kuma gadajen suna manne da juna. Ta ce, na farka ba zato ba tsammani daga barci, kuma lokacin da na duba agogon iPad, karfe 3 na asuba ne. Sai na ji damuwa sosai, me yasa na tashi a wannan lokacin? Kuma ba zato ba tsammani, ba tare da wani shiri ba. Sai ga wata doguwar mace ta shigo ɗakinmu, sanye da abaya, fuskar ta baƙon abu ce kuma launin ta fari ne. Ta taka a cikin ɗakin sannan ta fita. Ta ce, jin da na yi a wancan lokacin yana da matuƙar ban mamaki. Ba zan iya magana ba ko motsawa, kawai na zauna ina kallonta da idanuwana. Kuma lokacin da ta fita, na dawo daidai, kuma ban yi mamakin abin da na gani ba. Ban san me yasa ba, wataƙila na ɗauka cewa mahaifiyata ce. Ta ce a taƙaice ban ji tsoronta ba, duk da cewa ba zai yiwu ba cewa ita ce mahaifiyata. Ta ce, bayan sallar magariba, na gaya wa mahaifiyata da gogona, kanwar mahaifiyata, labarin. Mahaifiyata a wancan lokacin ba ta ce komai ba, amma gogona ta yi dariya ta ce, wataƙila ba mahaifiyarki ba ce. Wataƙila ɗaya daga cikin waɗannan da suke cin abinci da daddare, tana nufin aljanu. Ta ce, kuma washe gari da daddare, abin da ya faru jiya ya sake faruwa da ni, amma abin mamaki. Wannan matar da ta shigo a wannan karon ta zo wurina ta bani mari mai ƙarfi sosai. Ta mare ni mari ta fita daga ɗakin har ma ba ta ce komai ba. Me yasa ta mare ta mari? Yarinyar ba ta yi komai ba. Lallai lamarinku abin mamaki ne. Kuma ta ce, wallahi daga tsananin marin, na ci gaba da riƙe kunci na daga ƙarfin marin. Kuma ta ce, af, a wancan lokacin ina so in yi ihu ko ma in yi magana, amma ba zan iya ba. Kuma bayan 'yan kwanaki, wani ya shiga ɗakina, kuma yana jawo kafafuna, kuma ina ihu, amma babu wanda yake ji mu. Duk da cewa 'yan uwana mata duk suna gefe na kuma gadajenmu a manne suke. Ina ihu, amma babu wani daga cikinsu da yake amsa mini. Bayan haka, wannan gajeren mutumin, watakila gajeren mutumin da ta ambata a wani ɓangaren, ya fara damuna aƙalla sau 3 a mako. Kuma daga damuwa da tsoro da naji, na canza lokacin barci na. Na fara yin barci da rana kuma in tashi da daddare, in tafi makaranta ina jin jiki saboda ban barci. Kuma na ci gaba da yin hakan. Ta ce, na fara kuka a kullum. A kullum ina zuwa ina kuka a wurin mahaifiyata. Mahaifiyata ba ta yarda da ni ba. Tana ce min, kina gaya min haka ne kawai don ki kwanta a wurina. Ta ce, mun yi magana da wani malami, kuma ya gaya mana cewa abin da ke damuna ido ne, kuma saboda wannan idon ne ya sa shafa, aljanu, shedanu, suka zo mini. Ta ce, me zan yi kuma bayan haka? Na jurewa abin da yake faruwa da ni, kuma babu wanda ya san halina sai mahaifiyata. Kuma ta ce, ku yi tunani, har ma idan na canza ɗakin da zan yi barci a ciki, gajeren mutumin yana bayyana a gare ni, yana bina a ko'ina. Wato a koyaushe yana faruwa da ni in yi barci, kuma da zaran na buɗe idanuwana, sai gajeren mutumin ya shigo. Kuma a wancan lokacin, ba zan iya magana ba ko in yi ihu. Kuma ko da na yi magana ko na yi ihu, babu wanda yake ji ni. Ta ci gaba da maganarta tana cewa, a wata rana,
na ga wani abu da ba na fatan kowa ya gani. Ta ce ta yi barci kafin ƙanwarta, kuma ta farka ba zato ba tsammani da ƙarfe 3 na asuba. Ba zato ba tsammani, na kasa magana ko ihu, kuma na fara ganin mutane suna tare da mu a cikin ɗakin. Kuma yanayin yana da ban tsoro, kuma mutane 5 ne, ɗaya daga cikinsu yana tsaye akan kujera. Dukansu suna kallo suna murmushi, kamar wanda yake tsaye a gabanku yanzu, kun gan shi? Tana nufin ga masu sauraro, don kada in tsawaita muku. Ta ce, wannan labarin ya wuce shekaru 8 da suka wuce, amma ina tuna komai dalla-dalla. Na girma, kuma har yanzu ba na son tuna su. Kuma ta ce, alhamdulillah, bayan duk abin da ya faru da ni, na fara karanta azkar na barci da na yamma koyaushe, kuma na ci gaba da karanta suratul Baqara a kullum na tsawon watanni 3. Kuma bayan haka duk abin ya ɓace, kuma babu wani abu da ya sake faruwa da ni. Ta ce a ƙarshe, ina so in tunatar da ku wani abu. A lokacin da waɗannan abubuwan suke faruwa da ni, muna da wata ma'aikaciya, kuma tana kina ba tare da wani dalili ba, duk da cewa ina da kirki gare ta kuma ina mu'amala da ita da kyau. Amma tana kishi, a koyaushe tana ce min, me yasa 'ya'yana mata suke aiki kuma ke kina karatu? Kuma tana cewa 'ya'yanta suna daidai da shekaruna. Kuma duk lokacin da na shiga ɗakinta, sai in ji damuwa. Kuma lokacin da ta fita daga gidanmu, duk waɗannan abubuwan da suke faruwa da ni sun ɓace. Wato kusan tsawon shekara guda waɗannan abubuwan suna faruwa da ita kuma tana aiki a wurinmu. Amma da zaran ta fita, duk waɗannan abubuwan sun ɓace. Kuna tsammanin ita ce dalilin? Yanzu mun isa labarinmu na ƙarshe. Wata mata yar Gulf ce daga cikin danginmu ta ce, kafin shekara guda, na sayi wani apartment a wani gini mai kyau a Masar, kuma duk mazaunan ginin masu kuɗi ne kuma suna da wadata. Kuma apartment ɗin yana da kyau sosai, kuma da zaran na saye shi, na zauna a ciki kwana ɗaya, sannan na rufe shi na koma ƙasata, da nufin zan dawo masa a hutun bazara don in yi hutu a ciki ni da iyalina. Kwanaki sun shuɗe kuma hutun bazara ya zo, kuma duk muka tafi Masar muka zauna a wannan apartment ɗin. Kuma tun daga ranar farko da muka zauna a ciki, abubuwa masu ban mamaki suka fara faruwa da mu. Tagogin suna buɗewa da kansu da ƙarfe 2 na asuba, mu je mu rufe su, sai su sake buɗewa da kansu, duk da cewa babu iska ko wani abu, kuma muna rufe su da kyau. Amma da ƙarfe 2 na asuba, suna buɗewa da kansu. A rana ta 2 bayan zuwanmu Masar da zama a wannan apartment ɗin, ni da mijina da 'yarmu mun fita. Amma ɗana Ahmed ya ci gaba da zama a apartment ɗin, bai yarda ya fito tare da mu ba. Ya ce, zan yi barci in ci gaba da barci na. Bayan mun dawo, ɗana Ahmed ya gaya min cewa ya tashi ne daga sautin waƙoƙi, kuma sautin yana fitowa daga ɗakinmu na kwana, ɗakin nawa da mahaifinsa. Ya ce, na ji sautin waka, sai na ce, kun kunna waka sannan kun fita? Na je ɗakin, kuma da zaran na shiga, sautin ya tsaya, kuma babu wani madaikata ko talabijin da yake aiki. Sai na ce masa, watakila sautin yana fitowa daga wurin makwabta ne. Kuma lokacin da na tambaye shi wace waka ya ji, sai ya ce min, waƙar wata tsohuwar mawaƙiya ce mai suna Zekra. Amma lokacin da rana ta 3 ta zo, a nan ne ainihin tsoron ya fara. Nora ta ce, a kullum muna jin kururuwa da faɗa tsakanin wata mata da wani namiji. Kuma wannan namijin da irin yadda yake magana kamar mijinta ne. Kuma sautin muna jinsa a cikin apartment ɗin da ke gabanmu, ba namu ba. Kuma a kowace rana da ƙarfe 12 na dare,
Lifta tana hawa tana sauka, tana buɗewa tana rufewa da kanta. Kofar apartment ɗin da kanta tana buɗewa tana rufewa. Sautin motsin ƙafafun mutane suna tafiya suna shiga apartment ɗin. Tagogin apartment ɗin suna buɗewa. Kuma duk wannan yana faruwa ne da daddare kawai. Nora ta ce, nan da nan na tafi na tambayi mai gadin ginin. Na tambaye shi game da apartment ɗin da ke gabanmu kuma su wane ne mutanen da suke zaune a ciki. Ta ce, mai gadin ya tsorata fuskarsa ta canza ya ce, wannan apartment ɗin fanko ne. Wannan apartment ɗin babu kowa a ciki ma. Ba wanda ya zauna a wannan apartment ɗin tun lokacin da mai shi ta rasu. Sai na tambaye shi, na ce masa, to wane ne mai shi? Sai ya ce mata, wannan apartment ɗin mawaƙiya Zakira ne. Ta ce, a nan na gigice. Na ce musu, to me yasa ba ku gaya mana ba kafin mu sayi apartment ɗin? Sai ya ce min, yi haƙuri, ban tuna ba. Ba ku sayi apartment ɗin da kanta ba, kun sayi apartment ɗin da ke gabanta. Nora ta ce, apartment ɗin ya zama mai ban tsoro har ta kai ga mun zama kamar mahaukata saboda shi. Ta ce, a wata rana, mun ga inuwar wata mace tana fitowa daga falo kuma ta shiga jikin bango. Ta ce, a nan shi kenan, ban ƙara iya jurewa ba, don haka muka fita muka je wani apartment ɗin daban. Kuma na sanya apartment ɗina don sayarwa, kuma alhamdulillah, an sayar da shi. Tana magana da masu kallo, kun yaudari mutanen da za su saye shi a bayan ku. Ma'ana, wanda ya saye shi daga gare ku zai fuskanci irin abin da ya faru da ku. Ina fata kin gaya musu abin da kika gani. Ko mun yarda da waɗannan labaran ko ba mu yarda ba. Duk mun tabbata cewa irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Kuma duk mun tabbata cewa waɗannan, tana nufin aljanu, suna tare da mu. Kuma mai yiwuwa akwai wani a kusa da kai yanzu kuma baka ganin sa. Yana sauraron labarin tare da kai. Yana yi muku sallama yana cewa, wannan shine ƙarshen labarinmu na yau. Ina fatan na isar muku da shi ta hanyar da kuka so. Idan kai ne karo na farko da ka ganni, kada ka manta ka yi subscribe a tashar. Kuma idan ku masoyana ne nada, kada ku manta da like kuma ku kunna ƙararrawar sanarwa don ku sami duk wani abu nan da nan. Dubban mutane suna kallo, amma ba a kai ga 100,000 likes ba. Yaya, dole ne in gaya muku. Ina son wannan bidiyon ya kai 100,000 likes. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Na farko da na fara roƙe ku wani abu. Haya, like, kuma a ƙarshe ina cewa muku, ina son ku sosai, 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 kuma ma fiye da haka. Allah ya ba ku lafiya da ƙoshin lafiya. Ni ne ɗan uwanku Muhammad Al-Abbas. Ku bani runguma mafi ƙarfi a duniya.